na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabon aikinmu da zarar mun ɗora. Duk a cikin wannan sun fi ki girma ba za su gaya miki kwarjini ba. Aisha sun fi ki haske ba za su gaya miki ilimi ba. Aisha sun fi ki gata ba za su gaya miki hankali ba. Aisha sun fi ki nema ba za su gaya miki zuciya ba. Aisha sun fi ki samu ba za su gaya miki taimako ba. Aisha sun fi ki tari ba za su gaya miki tanadi ba. Aisha sun fi ki kwana ba za su tuna miki lokaci ba. Aisha sun fi ki hanya ba za su gara ki sanin gari ba. Aisha sun fi ki sauri ba za su gaya miki takaso ba. Aisha sun fi ki kauɗi ba za su gara ki tawakkali ba. Aisha sun fi ki aniyata akan so har abada ban bar shi ko ya bakantan ruwa ne haka na zaɓe shi in ya barantan yana so in daɗa ƙarin kishi